H film za ku je ku kalla a wannan satin. Na farko shine Goron Sallah. Goron Sallah sabon film ne, kuma film ne akan bincike. Film din ya masifar kyau, kowa inda sabon film ne. Sai kuma na biyu shine Tasiri. Tasiri ya masifar kyau. Tasiri love story ne akan budurwarsa, ba abin da baya aikatawa, kuma ya nuna ba sa cewa kuɗi ba abin da baya iya aikatawa. Saboda haka ne ma ya haddasa musu rigima a junansu. Basawan film din ya masifar kyau akan kuɗi, suka ringa kashe junansu. Fim din ya kyau, ku je ku kalle sa. Sai kuma Ajali shi kuma irin rigima ce akan teku, kowa yana so ya zama shugaban teku. Fim din ya masifar kyau, ana kashe-kashe, ana ta'addanci a fim din. Kawai in dai kai ba dan kabila ta bane ba, to a fim din kawai zai kasance kai ba dan teku bane kawai. Fim din ya masifar kyau. Sai kuma Barde ya kasance shi kuma ma'aikacin irin Adede Sau ne, yana rayuwar sa normal, wata yarinya ta shiga rayuwarsa, aminin sa ma so yake kashe sa. Fim din ya masifar kyau, ku je ku kalle sa. Shi kuma ya rasa me dalilin hakan. Fim din ya kyau. Sai kuma Budurwar Zuciya kuma wani yaro ne yake son wata yarinya tun yana makaranta, tun suna yara. Aka je aka kai sa gurin malama ya daina kula yarinyar nan, ya je rotsa malamar kai ya kashe ta, ya tafi bursin shekara 15. Ya dawo da girman sa, ya ci gaba da son yarinyar a bata san shi. Karshe a samu wani yana shigowa rayuwarta, jarumin kenan, ya ci uban wancan ya kashe shi, sannan kuma su ci gaba da rayuwa. Fim din ya masifar kyau. Sai kuma Layar Zana ya masifar kyau. Layar Zana shi kuma wasu mutum biyu ne suke son wata yarinya, a ciki ba za ka gane ma waye mugun ba waye wanda ba mugun ba, sai a ƙarshen fim din ya masifar kyau. Sai kuma Tantirai kana son cikin kayai dariya, to ka kalli Tantirai. Fim din ya masifar kyau. Fim din irin na fatalwa ne, irin na abun dariya, ku je ku kalle su, za ku nishaɗin su. Sai kuma Faɗan Yanci ya masifar kyau. Ta'addanci ake a fim din sosai, ana kashe-kashe. Fim din ya masifar kyau, ana ta'addanci sosai a fim din. Ku je ku kalli fina-finan nan. Yawa, domin samun duk fina-finan nan da muka lissafo kai tsaye, muna ɗora su a cikin Telegram channel ɗinmu. Za ku same su, ga link nan a ƙarƙashin description. Kuna danna shi zai kai ku cikin Telegram ku kalla kamar haka. Da farko dai za ka danna wannan alamar tamu a nan kenan. Idan ka danna ta wannan kenan, idan ka danna ta kamar haka, za ka ga link ɗin nan. Wannan kana danna shi kamar haka. To kun ga yanzu na danna shi, da har zai kai ka cikin Telegram channel ɗin, zai kawo ka nan. Sai ka zo ka danna wannan alamar ta joining, shine ka yi joining ɗin a ciki. Muna ɗora sabon fina-finai, za ku kalla kamar haka. In ka danna zai nuna ma haka, shikenan kai joining. Sannan ga fina-finan nan kamar haka, ga su nan da yawa. In downloading za ka yi, in a ciki za ka kalla normal ne kamar dai haka. Mahaifinta ne baya da lafiya, yake da kansa, shi yasa bata da kuɗi da yawa, don haka ragi za a yi mata. Idan muna yin irin wannan rage, mu kuma shine, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, ku danna alamar subscribe, sannan ku share 'yan uwa kowa su amfana, a zo a sha kodinmu da fina-finai lafiya. Mun gode.